A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Assalamu alaikum masu sauraron mu a kudiyoshi, ni ne dan uwan Habibu Abdullah. Wannan addu'ar da kuka ji na karanta tana nufin Allah, ina neman tsari daga cikakkun kalmomin Allah daga sharri na abin da ya halatta. Wannan addu'ar in dai kana yawan yin ta, insha Allah za ta kare ka daga jin hassada ko kuma ƙyashi ko kuma jin haushin wani, domin ita hassada muguwar abu ce, tana iya dasashe maka kai ma kanka ci gaban naka, domin duk mai hassada yana faɗa ne da abin da Allah ya zartar. To kaga kwa duk mai neman faɗa da Allah ai ba zai taɓa cin riba ba. To in dai kana yawaita karanta wannan addu'a, insha Allah Allah zai kare ka daga cutar hassada. Ka daina jin kana jin haushin wani, kana jin haushin wani in ya samu ci gaba ka dinga jin haushi. To insha Allah in dai zaka rubuta wannan, a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, insha Allah zaka kubuta daga mutane masu hassada da ƙyashi da jin haushin wani ba gaira ba dalili. Fassarar ta ita ce, Allah, ina neman tsari daga cikakkun kalmomin Allah daga sharri na abin da ya halitta. Ya Allah ka kare mu daga cutar hassada, Allah ka samu ƙarfin zuciyar mu, alfarma sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A kudiyoshi kuna tare da ɗan uwanku Habibu Abdullahi. Muna godiya sosai, ku yi mana subscribing, sannan ku yi sharing ɗin duka abin da kuka gani a cikin channel ɗin mu. Allah ya kare.